Aha to Dauda sai na faɗa ana jinka tun asali zantikan kasin haska duk inda ka so sa gaban ka ba shakka su maƙiya a dole sun barka su ko masoya a yanzu sai barka. Aha to Mansur yan fasaha ma ina barka sun ji kunya su maƙiya mun bar su suna ta yin shirka. Allah ya baka Dauda sai na faɗa ka rungumo masoyanka ka ƙyale mujiya shegiya dangin su cinnaka. Aha to Allah ya baka sai ka rairayo masoyanka ka buɗe kunnenka ka ji abin da zan aika kalaman so daɗi a yanzu zana farfesa fara ban kwado ya hau sama bar maƙiya suna ta yin shirka. Aha to Allah kai kake da zamani ga Dauda sai na faɗa ana jinka karasa lura da ƙwazo ɗinka an karo masoyanka. Allah ya baka masoya Allah ya baka duniya daga hannu sai ka godewa ilahunka tankaɗe rariya take ɗauka da zancen Hausa zan aika. Aha to Mansur a habaici maƙiya nake suka Dauda sai na faɗa zan aiko da zancenka duk mai so hange gani masoyanka Dauda sai na faɗa maganin su baya kama ka. Aha to dan Allah ka sa gaban naka ita zuciya in tana tunanin banza to ai sai a yale ta domin kiɗa nake yinta ni ƙirƙiro ni waƙenta masoya maza da mata Allah fa ya sanya albarka domin manzo ma'aikinmu. Aha to maza mata ai kuna jinta zantikan nayi dan masoyanta dan ba komai ya rike Allah ya sha la haula yana ta yin tsafta idan masoya sun ganka he suke ta yin murna domin gamjin da ya girma baya jin sara. Aha to Dauda sai na faɗa ilafuna kare ka dan maƙiyanka nan za su ganka nan za su yale ka dokin ƙarfe ilafiya baka dutsen zuba ai baka jin sara dutsen zuba ai baka jin sara to Allah samu dace.